abin da yake faruwa kenan dama gaskiya. To yanzu dai wai ina ubanka ne. Kira ubanka yanzu. Baban yana ciki dan yi masa magana. Yana ciki barin ce mai kunzo barin mai magana. A kira ubanka sai mu gama mu je. Ubanka ake cewa ba Hausar ta kasi a hankali. Babanka, ubanka, gida. To an ji din ba wannan ke damuna ba yanzu. Ka san bikin ya taho sosai. Ina abokin nan na wani Lagos ina ta mai magana cewa turo min gudunmuwa ya ki turowa. Ka tura da sako? Na tura mai a message din ai amma ka san me sai rinka turo min wani abu lamau Lamau ban san me abin yake nufi ba ni lamau wallahi lamau lama lamau yake ta turo min na rasa kuma yake nufi na ce ko 10,000 ce samu ya turo sai lamau yake turowa lamelo na mi lamelo na nufi ga na sawun takalmin shi ina ga ta Salamu alaikum. Sannan ku dai ina wuni ba lafiya lau ina gida yara lafiya lau ka da fitowa sannan ku da zuwa a sunu na da wuni amma wannan yaro arne ne kai ko Ladi roba dai baba ba arne bane baba abokin aiki na ne bai rabe ne to bai rabe ne to ai kusan dade ne da yake muna samun namu a cikin ku ai wato kana ji na yaro abin da yasa na ce wa yarinyar nan idan ta zo da ce ina neman ka shine wato wallahi babar yarinyar nan da na aure ta wallahi tunda ta je kishin ɗaya ne da ita tana aji na ce zan mata kishiya shikenan ta haɗe zuciya ta mutu to wallahi yarinyar nan babu abin da ta bari halin babar ta komai ta ɗauko kishin tsiya wallahi za ta iya haɗiyar zuciya idan har ka tabbatar da kana da mata ko kana da budurwa Leji aboki bai da matsala saboda inda yawan ana si na san si korto ne si What's going on? me kace korto ne si bai da mata inda yawan ne ba kor oh